Ra'ayi riga. Shirin ra'ayi riga. Ra'ayi riga daga Muryar Arewa TV. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, masu kallo barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin ra'ayi riga na Muryar Arewa TV. Sunana Abdulsalama wanda aka fi sani da Shaukin ne. A wannan karan wannan shirin namu na ra'ayi riga zai yi tambaya ne akan karin maganar Bahaushe. Magana ma'ana ana magana sai ne ce a ba a baki na ba. Da me ake karasa? Sai ku biyo mu cikin shirin ra'ayi riga domin ku ji amsoshin mutane. Ra'ayi riga daga Muryar Arewa TV. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Karin magana ne na Hausa, idan aka ce ba a baki na ba, da me ake karasa? Ba a baki na ba, uwar kishiya ta mutu. Baba saura Idris ka kawo hanya amma dai tukunna. Kai ban yarda da kai ba. Ra'ayi riga. Wa alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum salam wa rahmatullahi. Idan Bahaushe ya ce aka ce ba a baki na ba, da me ake karasa? Baki na ba. God have mercy A baki na ba. A baki wani kenan. Haka ba ne, ka sake gwada. Misali magana ake yi sai wani ce ba a baki na ba, me karisan maganar da Hausawa ke cewa? Ba a baki na ba. Ba a baki na fito ba. Ba a baki na. Ra'ayi riga. Baki na ba, me ake karasa? Ina ba sai ba a baki na ba. Ba a baki na ba. A bakin wani ma ka ji magana. He tried it. Ba shi bane ansan ba. Wani an ka. Ra'ayi riga. Wa rahmatullah. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wai a karin magana ne aka ce ba a baki na ba, da me ake karasa? Ba za a ji a baki na ba, mutuwar sarki. Cewa ne ba za a ji a baki ba, cewa ne ba a baki na ba, sai a karasa da ni. Ba a baki na ba. Mutuwar sarki ne da yayi. Ra'ayi riga. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Alaikum assalam wa rahmatullah. Tambaya ne akan karin maganan Bahaushe. Yawwa. Idan aka ce ba a baki na ba, Mutuwar sarki. Za a ji mutuwar sarki a baki na ba. ba cewa ne ba za a ji mutuwar sarki, cewa ne in aka ce ba a baki na ba sai a karasa da ni. Cewa ne ba za a ji a baki na ba, cewa ne ba a baki na ba. A gaskiya nan ma dai fel ne. You get it? Daga ina kake? Ra'ayi riga. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wai aka ce ba a baki na ba, da me Bahaushe ke karasa? Ba a baki na ba, wannan magana. Ba haka bane, a sake gwada yare. Ba a baki na za a ji ba. Ai na faɗa ma. Ra'ayi riga. Kun ji amsoshin mutane akan wannan tambaya, wannan karin magana na a ba a baki na ba, karkarin magana. Ma'ana idan aka ce a ba a baki na ba, shine bantan sarki ya karkace. Wannan shine amsar wannan tambayar. Kar ku manta za ku bibiyar wannan shirin da wasu shirye-shiryen namu masu kayatarwa a kafofin sadarwa irin su Facebook, TikTok da kuma YouTube a Muryar Arewa TV. Sai wani makon idan Allah ya kai mu. Sunana Abdulsalama wanda aka sani da Shauki ne. Ra'ayi riga. Shirin ra'ayi riga. Ra'ayi riga daga Muryar Arewa TV.